Maja, Maja, Maja. Alala Pongazi, Alala Bini, Pongazi Maja. Ina gurbin ne ga Allah ka baiwa hankalin mu tauriya mun ci azumin mai gida sun yi wallahi tallahi ba kamar rago da ruwansa ba sun yi aikin gala jama'a kowa ya sa ya kallon kudi ne bari ni ma ya rage tsoro dan mu ba ta da yaro bari ya rage tsoro nan ha in an hadu da damuwa wallahi idan an hadu nan da damuwa Allah ya kiyaye Allah ya tsare sarkade rauni kara Allah shi kiyaye ahli zuma na gidan yawa ahli zuma na gidan mai tafasara daga bangaren guri mata bahagon manca daga bangaren jamus bahagon manca shine dan jamus mai tafasara shine guri mata bahagon manca inna lillahi inna ilaihi raji'un